Kai, ayo. Rangina, na ga dai kamar alamun kana cikin wani tashin hankali. Kai baba da tijiya za ka min irin wannan tambayar dan Allah da Annabi. Ga shi ba fili kana ga yansa baka ji an ce labarin zuciya tambaye fuska ba. Tashin hankalin mun nake cikin mai citta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan sanyi. Kai, riguna biyar na sa na bi su da rigan sanyi kuma amma har yanzu sanyin da nake ji. Wayo Allah. To Rangina, kai Rangina kenan. Amma kuma sai na ga kaman ga shayin kanan kana sha. To me ka rasa ba ga shayin kanan kana sambada ba? Wani shayi kuma ba ta tijo, wani shayi kuma. Mutum ya dawo kamar jariri. Ruwa ma sai dai ya sha mai dumi. Haba dan Allah da mutum ya dawo kamar jariri sai dai ya sha mai dumi. Wallahi da cikin wajiya wallahi da fuskanta wajiya. Wani yana ya tsana ma wadansu wallahi da fuskanta wajiya. Wallahi da dumi nake sha. Yanzu ka ga mutum ya dawo kamar yana cikin magana ba, ba kai saka wuta ba. Ta kai da kanka za ka yi kanka kullun gida. Ka gani? Ga shi kuma na sa wurin riguna shida na sa. Riguna ne wanda aka saba ya sawa yau da kullum sai kuma na biyu da rigar sanyi. Amma duk da aka sanyi nake shi ga shi na ta samfalar ruwan da ne amma har yanzu ban ji wani sanyi ba. Wallahi da la'ana rayuwa gaskiya wannan sanyin. Ba wani ji wannan sanyin gaskiya wannan sanyin. Ba wani ji wannan sanyin. Idan